KIDAFA Science da Hausa Language. Tambayar mu ta yau cewa ta yi which of the following quantities are scalar? Waɗanne ne daga cikin waɗannan quantity ɗin ɗaya, biyu, uku, hudu scalar quantity? Waɗanne ne daga ciki, ba wanne ne daga ciki ba, waɗanne ne, kaga ba guda ɗaya bane ba kenan. So saboda haka kana son ka ansa wannan tambayan sai ka san menene scalar quantity. Scalar quantity ne da yake da kawai magnitude wato daraja, shi ba shi da direction, ba da alƙibla kenan. So saboda haka a waɗannan quantity din sai mun san wanne ne yake da direction wato vector, wanne ne kuma scalar. So saboda haka bari mu fara da electric potential. Electric potential daga ma'anan shi an ce aiki ne da aka yi gurin ɗauko positive charge daga wani gu zuwa wani gu. Yauwa, saboda haka tunda aiki ne gurin ɗauko positive charge, saboda haka electric potential scalar quantity ne. Shi yasa yanzu na bashi tick a matsayin scalar quantity. Shi kuma torque ana nufin turning effect, wato karfin da yake haddasa abu ya juya. So saboda haka torque tunda yana sa abu ya juya, juyan abin yana da alƙibla, saboda haka torque ba scalar quantity bane, yana da direction vector quantity. So shi yasa na soke shi, babu shi a cikin kirgi na tunda scalar kawai nake nema. So momentum ɗabi'a ce na abu mai motsi, abu mai mara motsi baya da momentum. So tunda momentum ɗabi'a ne na abu mai motsi, so duk abin da yake motsi wato abu mai tafiya kaga yana da alƙibla kenan. Momentum vector quantity ne, so ba scalar bane ba. So kinetic energy daga jin energy ka san kawai yana maganan number ne. So shi energy scalar quantity ne kamar dai electric potential. So saboda haka energy scalar quantity ne. So a cikin kirgen mu na 1 da na 2 da na 3 da na 4 mun ga cewa da na 1 da na 4 su ne kawai scalar quantities. Saboda haka ga zaɓin tambayar nan daga A zuwa B zuwa C zuwa D sai ka zaɓi ɗaya a ciki. A misali ta ce na 2 ne da na 3 kawai, na 2 da na 3 su ne kawai scalar, ko kuma B na 1 da na 2 ne kawai, ko kuma C na 2 da na 4 ne kawai scalar quantity, ko kuma D na 1 da na 4 ne kawai scalar quantity. So sai ka zaɓi ansan sai ka sa mana a comment section. Mun gode.